إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كراتم نبايا من يدرس جميل أبن ديشا في حترة game da rabka wanda mun tattauna kan abin da ya shafi al'amuran social media musamman matasa musamman ƴan mata da irin hadari da wannan al'amari yake dauke da shi idan aka sarrafa shi ta hanyar da bata dace ba to sai naga akwai bukata matsalar social media ba ta takaita akan matasa da ƴan mata bane kawai ba al'amarin social media da waɗansu kafafe na sadarwa gidajen TV da radio da yawa yana alaka da iyaye da dattawa wannan yasa naga ya kamata mu zauna mu yi nasiha makamu da kan shi yasa muka yi take madarasin da hattara da wayarka hattara da wayarka abu na farko mu dauka cewa mu al'umma ce masu karɓan canji mu dauka cewa mu al'umma ce masu karɓan canji mu yarda da gyara mu yarda da gyara Allah ya lamunce mana abubuwa da yawa na alkhairi mutukar zamu ga gyara mu gyara mutukar zamu ji wa'azi mu gyara walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita wa idhan la'ataynahum min ladunna ajran 'azima wa lahadaynahum siratan mustaqima Allah madaukakin sarki yace walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi idan da bayi suna aiki da abinda ake musu wa'azi da shi inda in an yi wa'azi wa mutane sukan dauki wa'azin su yi aiki da shi inji Allah lakana khairan lakum Allah ce da hakan shine mafi alkhairi gare su wa ashadda tathbitan da shine mafi tabbatar da su akan doron shari'a inji Allah wa idhan la'ataynakum min ladunna ajran azima Allah ce kuma inda suna aiki da abinda ake musu wa'azi da shi Allah ce da mun ba su wani babban sakamako wala hadainahum siratan mustaqima Allah ya ce da mun shirye su da su hanya madaidaici
idan mutum zai ji wa'azi yayi aiki da wa'azi ya dace idan mutum zai ji wa'azi yayi aiki da wa'azi ya dace da shari'a ubangiji ya lamunce mishi daidaita mishi al'amuransa da kuma shiryar da shi zuwa ga gaskiya abu na farko da ya kamata kowane musulmi ya kwanda shi ya tashi da shi ya dinga sa shi a gaba gare shi wajen mu'amalantar rayuwa da kuma mu'amalantar social media shine lokaci lokaci ni'ima ce dama wannan damar ka samu ka bude wayar ni'ima ce kawai a ce yanzu ka samu free time zaka dau wayar ka ka bude ni'ima ce damar za ta iya zuwa ta kwace za ta iya zuwa ta kwace wannan zama da kake minti 30 da waya a hannunka minti 30 kana jin labaru minti 30 kana sauraron radio minti 30 kana bibiyan waɗansu shafuffuka wannan dama da ka samu na sauraron nan ni'ima ce ka san haka ba lokacin banza bane ni'ima ce da Allah ya ni'imtar da kai ita النبي صلى الله عليه وآله وسلم الإمام البخاري في الحديث حديث عبد الله بن عباس النبي يكي نعمتان مقبول فيهما كثير من الناس النبي صلى الله عليه وآله وسلم يكي أقوي ودنسو نعمومي قدابيو متاني سنة موقن تبكى أسارة أكم ودنن نعمومي قدابيو النبي سيكي الصحة والفراغ lafiya da rarar lokaci Annabi yace akwai waɗansu abubuwa guda biyu mutane Annabi yace suna tafka asara suna asara menene Annabi yace lafiya na biyu Annabi yace lokacin da ka samu dama wannan lokaci da ba abinda zaka yi a lokacin Annabi yace ni'ima ce jama'a ai dai mun san ni'ima Allah ya ce a Qur'ani thumma la tus'aluna yawma idin anin na'im Allah ya ce wallahi za a tambayi bayi game da ni'imomin da aka musu a rayuwar duniya da lokaci da lafiya annabi ya ambace su ni'imomi ne za a tambaye ka ko ba za a tambaye ka wannan ba muna maganan kin shiga TikTok kin yi ashara ba muna maganan kai ba ko kai wani mummunan abu a social media ba ka san lokacin kawai wannan lokaci da kake danna danna a cikin sa shi lokacin ubangiji zai tambaye ka akan sa ubangiji zai tambaye ka akan sa shi yasa wurare da yawa sai kaga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ankarar da bayi game da maganan dama da lokaci ya zo cikin hadisin Abdullah ibn Abbas da Amr ibn Maymun annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa iktanim khamsan qabla khamsin annabi yace ku ribaci waɗansu damammaki guda biyar qabla khamsin kafin waɗansu biyar su zo su rufe muku wannan dama na farko annabi yace hayataka qabla mauti ka ribaci rayuwarka kafin mutuwarka ka ribaci rayuwarka kafin mutuwarka sai hataka qabla sakani annabi yace ka ribaci lafiyarka kafin rashin lafiya ka ribaci lafiyarka kafin rashin lafiya shababaka qabla harmik annabi yace ka ribaci samartakanka
kuruciyarka kafin tsufa ya shigo. Jinaka qabla fakrak annabi ce kalimatu dama da ka samu na lokaci annabi ce kafin abubuwa su mamaye ka faragaka qabla shughli faraga da ka samu rarar lokaci da ka samu annabi ya ce ka amfane shi ka ribace shi kai abu mai amfani a wannan lokacin qabla shughli annabi ya ce kafin shagulgulla su zo su addabe ka ginaka qabla fakri annabi ya ce ka ribace wadatarka kafin rashin wadata annabi ya ce ku ribace wadannan damammaki ku ribace wadannan damammaki wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan nahara kilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan nahara kilfatan Allah shine ya samar da dare da wuni wannan ya gushe wannan ya zo kamar wani ne yace Allah to don me kai wannan tsari yace liman arada an yadhakkara saboda wadda yake so ya dauki wa'azi ya samu dama aw arada shukura ko wanda zai godiya ma Allah akan ni'imomi ya samu dama shi dare da wuni akwai hikimar da ta sa Allah ya samar da haka liman arada an yazzaka kaga girman Allah kaga tsabar ikon Allah kadaitakar Allah cancantar Allah da bauta shi kadai ba abokin tarayya kai godiya ma Allah wannan lokacin Allah ya ce na samar da shi ne don masu daukan wa'azi a rayuwa waɗanda suke tsayuwa wajen gode ma Allah akan ni'imomin da ya musu ya tabbata a cikin hadisin Abdullahi ibn Mas'ud annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa la tazulu qadama bani adam yawmal qiyamah kafafun bawa ba za su gushe a gaba ga Allah ba ranar alkiyama idan an tsaida bawa a wajen hisabi ba zai bar gumba hatta yus'ala an khamsin sai an mishi waɗansu tambayoyi biyar daga cikin tambayoyin da za a mishin annabi ya ce akwai waɗansu guda biyar al-umri fi ma afnahu rayuwarsa Allah zai ce akan me ya gudanar da shi akan me ya karar da rayuwa idan shekara 40 ne in shekara 30 ne in shekara 20 ne in shekara 50 ne ko 80 ne daya daga cikin tambayoyin da Allah zai ma mutum a ranar alkiyama shine Allah zai ce shekara 60 da na baka a duniya ka gaya mun me kai ka karar da su suka kare ka kiyayi tafiyar da lokacinka akan wani abin da ba shi da amfani gobe ko jibi za a tambaye ka akan wannan lokaci za a tambaye ka yadda muke karatun nan wallahi billahi wa taramwar haka muna gaban Allah in ka yadda ta kaga abin haka ne in baka yadda ba ma ta kaga abin haka ne wannan rajulun mu'minun min ali fir'auna kafin ya daga kafa a fadan fir'auna sai da ya gaya wa fir'auna yace fa satadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibadi fa satadhkuruna ma aqulu lakum yace da sanu za ku tuna to abin da na gaya muku tun daga kan fir'auna har wanda ya kulla alaka da fir'auna yanzu kowa yana kwance a ƙasa abunda ya gaya musu sun gani ko basu gani ba Allah da kansa a Qur'ani yace annaru yuraduna alaiha guduwar wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashaddal 'adhab babbaka ake musu Allah ke safiya da maraice annaru yuraduna alaiha wuta ce ake bijirar da su akanta guduwan wa ashiya safiya da maraice duk wayewan gari da a musu wannan babbakan sau biyu wa yawmal qiyamati Allah ce ran da za a yi tashin alkiyama adkilu
ala fir'auna ashadda al'azab, Allah ce zamu ce ku shigar da fir'auna da jama'ar sa mafi tsananin azaba. Sun gani ko ba su gani ba? Tun suna magana baki da baki da mutumin nan yace musu fa satazkuruna ma aqulu lakum. La tazuluka da mabni adam yawmal qiyamah, kafafun bawa biyu ba da su gushe ba a ranar alkiyama a gaba ga Allah. Hatta yus'ala an khamsin, sai an mishi waɗannan tambayoyi biyar. An umrihi fi ma afnahu, rayuwarsa Allah zai tambaye shi a me ka karar da ita. Wa an shababihi fi ma ablahu, wa fi riwaya an jismihi aw jasadihi fi ma afnahu. Idan mutum ya tsufa ba jikin yana yin yaushi yaushi ya nannade ba, Allah zai tambaye shi ce ka ga me kai fatarka tai haka a rayuwa me kai har ka tsofi ka nade haka. Allah zai cika mun bayani me kai tai har ka zama haka. Lokaci lokaci abin tambaya ne a wajen Allah ranar alkiyama. Lokacin da ka bude wayarka kana kallo ka tuna inna sam'a wal basara wal fu'ada duk abin da ka kalla. Allah a Qur'ani yace zai tambaye ka akan abin, in ya hana ka gani zai ce maka me yasa ya hana baka bari ba. Duk abin da ka ji zai tambaye ka akan jinka. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah ce duka ababen tambaya ne a ranar alkiyama. Lokacinka za a tambaya, lokacinka za a tambaye ka, lokacin da ka bude wayarka. Yanzu ba muna magana ne akan kana munanan abubuwa ba, ba muna magana ne akan kana posting munanan abubuwa ba, amma ka san wannan minti 30 ko awa 1 da kake dauka akan social media shi ma lokacin za a tambaye ka akan sa. Idan alkhairi ka aiwatar a wannan lokacin ka ci riba, idan ba alkhairi bane lokacin ne ka bar shi ya tafi sakaka babu amfani, za a tambaye ka. Da kai asarar lokaci a ce wani bangare na lokacin ka ya tafi a banza baka amfane shi ba, gwanda a ce kayi asarar kudin ka baka amfane su ba. Ka dinga lura lokacin da ka bude wayarka, ka sani cewa wani lokaci ne da za a ma tambaya a kai. Lokacin da ka kunna tibinka, lokacin da ka kunna rediyonka, ka san wannan lokaci da ka bayar ba lokacin banza ba ne, lokaci ne da za a ma tambaya a kan sararin alkiyama. Idan alkhairi ka saurara, idan alkhairi ka gani ya zama riba, idan mummunan abu ka saurara ko kuma mummunan abu ka gani ko kuma wani abu ne da ba yi da amfani, to kayi asarar lokacinka sannan za ka yi nadama a kansa. Ka dinga auna lokacin da kake bata, lokacinka ya karkata akan ayyukan alkhairi, ganinka ya karkata a social media akan alkhairi. Kar ka dauki lokacinka ba manufa ba yi da tsada. Wanda bai san kimar lokaci ba to bai san kimar rayuwa ba, wanda bai san kimar lokaci ba bai san kimar rayuwa ba. Duk to ka kalli yadda mutanen mu suke, akwai salo da gidajen radio yanzu suka bude, haka kawai sai su rubuta a shafinsu guntun gatarinka sai suke ku karasa mana, sai ka ga mutum dubu suna comment kai kai baka san me kake yi, haka kawai wani ya rubuta rabon kwado yace ka karasa wayar nan da kuɗi ka saye ta, datarka da kuɗi ka saya, lokacinka na da tsada, haka kawai wani ya dinga rubuta ma abu yana cewa kai comment kai me zaka karu da shi.
ba ka da abinda za ka yi da datan ka ne haka kawai sai su rubuta guntun gatarinka sai su ce ku karasa wai mutanen mu sai ka samu mutum 1500 wai sun shiga suna comment akan wannan abu wayar nan da kudi kasai karenka datan nan da kudi kasai lokacin kan baka san kimar sa bane haka kawai wani ya dinga rubuta abu ya ce kai comment lokacin kan baka san kimar sa bane lokacin baka san kimar sa bane yayi wani zai posting abu ya ce kai magana kawai kai magana so kai baka san me ya kamata kai magana me bai kamata kai magana ba me da ka amfana a wajen wannan comment to duk lokacin da ka hau kan social media ka dinga lura da lokacinka lokaci ne mai muhimmanci ba kowace sabga maras ma'ana za ka karkata zuwa gare ta ba lokacinka lokaci ne da yake da muhimmanci kudinka da ka sa datarka dukiya ce almubazzaranci da ita sabon Allah ne wayarka da dukiya ka tsaya yin abinda ba yi da amfani da ita sabon Allah ne kai musulmi ne kana da tsari kai musulmi ne kana da tsari da yawa Allah ya ambata a Qur'ani waɗanda suka yi wasa da dama sai an zo karɓar rayukansu zaka ga suna roƙon a ƙara musu lokaci abinda suke so su yi a wannan lokacin zaka samu a baya sun bata abinda yafi shi ninkin ba ninki ba su amfane shi ba yanzu suna neman a basu wannan lokacin don su yi abinda zai amfane su rabbana farji ina na'mal salihan غير الذي كنا نعمل فرجعنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل ربنا يا ubangiji farjina Allah ka sake dawo da mu ka bamu dama na'mal salihan zamu yi aiki ne kyau ghayra alladhi kunna na'mal ba irin wanda muka yi a baya ba to ina a bayan an yi abin da bai dace ba so idan kai musulmi ne kana da wayewa lokacin da ka bude wayar ka san me da kai ka san me ba da kai ba ka san me ya dace ka san me bai dace ba ka san me ya kamata ka san me bai kamata ba yau fa a mutanen mu doctor a mutanen mu fa akan samu mutum labarun duniya kawai yakan ji na awa biyu a rana for what yaji ya tsallake yaji ya tsallake zaka samu duk rana a cikin awa 24 da Allah ya mai arziki yana da awa 2 na sauraron labarai amma bashi da minti 30 na karatun alqur'ani kai in ka buga lissafin ka san amsar ba ta fito maka ba kai awa 1 kana sauraron labarai kuma awa 24 su kare baka yi minti 15 ko 20 kana karanta alqur'ani ba kai ka san lissafin bai fito ba jama'a mu fahimta ka san me zaka yi me ba za ka yi ba lokacin ka tafiya yake shi lokaci ko bacci kake tafiya yake shi lokaci ko bacci kake yi tafiya yake kuma ba sai dawo ba me ya kamata ka saurara me bai kamata ka saurara ba wani shafi ya kamata ka bi wani shafi ne bai kamata ka bi ba menene zai bata maka lokaci menene zai amfane ka a social media ka zan me wannan lissafi karka me da kanka gara baka san ciwon kanka karka me da kanka baka san me kake yi ba ka dau kudinka ka sayi wayarka ka dau kudinka ka sa datarka sannan ka zo kana bata shi a banza wani wanda ba shi da manufa a rayuwa kana ta bibiyan sa duk lokacin da musulmi duk lokacin da musulmi zai yi mu'amala da wani abu da yake alaka da lokacin sa ya dinga tantance me zai amfane shi me zai cutar da shi
shi lokaci ko baka yi laifi a cikin sa ba in ka bar shi ya tafi baka amfane shi ba to ya cuce ka ya cutar da kai sannan koda ba barna zaka yi a social media ba ka sani akwai waɗansu hakkoki a kanka da wannan social media galibi yakan shiga hakkokin a lokacin da mutanen mu suke mu'amala da shi annabi sallallahu alaihi wa sallam shi ya kulla alaka in uwantaka tsakanin Abu Darda da Salman al-Farisi wata rana Salman al-Farisi ya kawo ziyara gidan Abu Darda sai yazo ya ga yanayin gidan a wargaje matar gidan a wargaje yace wannan wani irin rayuwa kuke tace abokinka dan uwanka bai da wata bukata a duniya banda lahira ba abin da yake gaban sa duk abinda ya shafi duniya shi baya burge shi Salman sai yace to bari in zauna yanzu yana zuwa ya same shi ya mishi maraba ya kawo mishi abinci mu ci Abu Darda yace ina azumi yace mishi to bazan ci ba sai ka ci wannan sai ya bashi dama yace to ya kamata fa in kwana a gidan nan domin mutumin nan in ga yadda yake rayuwa a gidan nan suna kwanciya ya tashi zai kama sallah yace mishi koma ka kwanta ya koma ya kwanta can an jima ya tashi yace mishi koma ka kwanta ya koma ya kwanta can an jima ya tashi yace mishi ka koma ka kwanta ya koma ya kwanta can daga bayi sai yace mishi to ka tashi mu yi sallah suka yi sallah bayan an yi sallah an je an yi sallan asubahi an yi komai sai yace to bari na ma nasiha inna li rabbika alayka haqqan wa li nafsika alayka haqqan wa li ahlika alayka haqqan wa li dayfika alayka haqqan fa a'ti kulli bi haqqin yace mishi ka ji din ubangijinka yana da haƙƙi a kanka duk lokacin da ka dauki wayarka ka hau kan internet ka sani ba kai kadai ne kake da dama akan kanka da kanka ba ubangijinka na da haƙƙi a kanka kar ka bar harkan social media ya shiga haƙƙin ubangiji kar ka bar wannan harkan ta shiga haƙƙin ubangiji idan kuma har ya zama harkar internet dinka harkokinka na social media ka rasa lokacin da zaka kyautata alaka da ubangijinka to ka zalunci kanka ubangijinka na da haƙƙi a kanka yace mishi wal nafsika alayka haqqan kai kanka kana da haƙƙi a kanka ba daidai bane kai ta'azzabtar da kanka da wani ka kai karfe ɗaya karfe biyu ba wani abu ba kawai kana ta bibiyan irin waɗannan abubuwa da muke magana akai kai kanka gangan jikinka kana da haƙƙi akan kanka da kanka dole ka samu hutu dole ka samu wal ahlika alayka haqqan ahlinka iyalinka tana da haƙƙi akan ka ƴaƴanka suna da haƙƙi akan ka wani duk lokacin sa matar sama ba ta da lokacin sa irin lokacin da wayarsa take da shi a gunsa haka ne ko ba wannan magana da Salman al-Farisi ya gaya ma Abu Darda da gari ya waye yace to bazan tabbatar ba he na je na gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yace ya gaya ma Annabi ga abinda Salman al-Farisi ya gaya mini ubangiji na na da haƙƙi a kaina kaina ni kaina ina da haƙƙi a kaina iyali na tana da haƙƙi a kaina bako na yana da haƙƙi a kaina kowa in bashi haƙƙin sa Annabi yace abinda Salman ya gaya maka gaskiya ne yanzu fatawar Salman ne ko fatawar manzon Allah ce fatawar manzon Allah ce to Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi yace a lokacinka shi fa sallah zai yi aka ce a'a a ware lokacin matarsa sallah ba social media ba na'am na'am Allahu akbar yadda kaga muke zaunan nan wani tun karfe 9 ko karfe 8 yana rike da waya matarsa tana gefe in ta yi magana ba zai juya ya kalle ta ba
fiskar sa na kan wayan yake amsa mata in abu za ta bashi sai dai ya mika hannu ya karba wallahi ubangiji zai tambaye ka doctor ita mace sauke nauyinta da hakokinta ba shi bane ka kawo mata abinci ba shi bane ka saya mata sutura in ba ta da lafiya ka saya mata magani lokacin ka ka bata lokacin ka hakkin ta ne Allah a Qur'ani ya ce wa ashruhunna bil ma'ruf Allah ya ce ku zauna da su da kyautatawa wata ka zauna da ita kai hira da ita yafi abincin da zaka bata yi mata dadi to saboda ba yadda ta iya yana rike da wayansa yana danne dannen wayansa ita kuma tana gefe tana kallon shi abin takeicin wani zaka samu ma ba wani abu yake yi da zai amfane shi ba wata yake magana da ita wadda ba matarsa ba matarsa kuma ba ta da lokacin sa ita wannan ya raba ta da babanta ya raba ta da mahaifiyarta ba ta tare da kannanta da shi take tare amma hiran kuma duka zai kare ne da wata ba ita ba saboda haka annabi ya ce inna li rabbika alayka haqqa ubangijinka yana da haƙƙi akan ka jama'a mun ji wa li nafsika alayka haqqa kai kanka kana da haƙƙi akan ka naka samu wadataccen lokaci naka don kula da kanka wa li ahlika alayka haqqa iyalinka tana da haƙƙi akan ka wa li ahlika alayka haqqa ƴaƴanka suna da haƙƙi akan ka wa li dhayfika alayka haqqa baƙonka yana da haƙƙi akan ka ba zai zo ya ziyarce ka kuna magana kana da dannan waya ba sai ka ajiye ka saurare shi annabi sai yace fa bi kulli dhi haqqin haqqahu kowani ma'abucin haƙƙi ka bashi haƙƙinsa wannan fatawan fata taso ne saboda shi ya rike lahira kawai ya sake duniya aka ce to wanda kake tare da su a duniyar suna da hakoki ka ba su ina wanda shi kuma lokacin ma duniyar ya bawa ba ma lahira ba wannan shine addinin mu wannan shine addinin mu lokacinka lokaci ne da yake da muhimmanci ka sani cewa radionka tibinka wayarka duka za a maka tambaya akan su gurgurdun yadda ka sarrafa su akan alkhairi kuma koda akan alkhairin zaka sarrafa su ka sani kar sarrafa su akan alkhairin ya shiga haƙƙin iyalinka kar sarrafa su akan alkhairin ya shiga haƙƙin iyalanka wannan haka annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace in uwana muna fahimta za a tambayi kowa akan lokaci za a tambayi kowa akan rayuwarsa akan kuruciyarsa samartakarsa akan duk abinda ya shafi rayuwarsa annabi yace kuma ni'ima Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da ita akan mu na raran lokaci da ya bamu da kuma lafiya da ya bamu abu na biyu kafafin sadarwa irin su radio TV hatta tashoshin TV da ake musu register a social media ta hanyar internet akwai da yawa waɗanda an kafa su ne an samar da su ne domin ya karku da manufofinku ya kamata ka tantance in gidan radio ne wani gidan radio ya kamata a ce ka saurara wanne ne bai kamata ka saurara ba idan gidan TV ne ka gano cewa wanne ne ya kamata ka saurara wanne ne bai kamata ka saurara ba domin duk gidan radio ko TV da ka gani akwai manufar da ta sa aka yi shi waɗannan labaru da kake kunnawa kai ta je ratatatata ana yi sai da aka zauna aka tsara labarun don kai da yadda da a isar maka da sabo
sai da aka zauna aka yi editing aka mishi title aka dubi salon da in an sako rahoton ko labarin zai yi tasiri a kwakwalwarka zama aka yi aka shirya maka kai ne kawai kake bude radio ka ji kai ma ka san wannan abun shiryawa ake kafin a sako shi shiryawa ake musamman kafin a sako rahoton kafin a maka labarin ana tsara shi ne gurgudun yadda kwakwalwarka za ta karba to kai taka tsantsan da abinda zaka dinga sauraro da kuma wuraren da tashoshin da zaka dinga sauraro kar ka dauka abinda kaga dama ka ji shi zaka ji wata ran zaka wayi gari tunaninka an goge shi an sa maka wani tunanin da kai kanka in an ankar da kai da ka san an bautar da kai ba kowace tasha ake sauraro ba ba kowace tasha ake sauraro ba muna da kafafe na sadarwa waɗanda suke da manufa na alkhairi a cikin al'umma waɗansu su an kafa su ne don yaɗa alkhairi da addini da kuma isar da addini zuwa ga zukatan bayin Allah muna da ƴan jaridu waɗanda aikin suna yi ne wallahi don manufar al'ummar su da addinin su to haka kuma akwai gurbatattu waɗanda iya abinda suka sa a gaba yayin za su lalata tarbiyar al'ummar akwai da yawa manyan gidajen TV da radio da aka zo aka daddasa a tsakanin al'ummar musulmai wallahi manufofin su shine don a canza ku daga yadda kuke musulmai a me da ku wani abu daban wannan ko ka gane ko baka gane ba haka dole ka tsarkake tashar da zaka kalla tashar da matarka ko ƴaƴanka da su kalla kar kawai daga cewa an zo da sabuwar tasha wannan ya baka dama ka je ka kama kai ta kallo iyalanka suna kallo wata rana sai kaga ƴarka a cikin gidanka ba ta da bambanci da karuwar da take tafiya a bakin titi kuma kai ka sayi abunda ya zama sanadiyar fadawanta cikin wannan musu wannan shine hanyoyin da ake farautar mutanenmu yanzu ta kafofin sadarwa ka tantance wani gidan radio ya kamata ka dinga saurara wanne ne bai kamata ba wani gidan radio iyalanka ya kamata saurara wanne ne bai kamata saurara ba wani gidan TV television ya kamata ka saurara ko iyalanka da ƴaƴanka ya kamata saurara wanne ne bai kamata ba in baka da control akan haka zaka jefa fitina a cikin gidanka waɗannan tashoshi da yawa an kawo su ne dunya karku da addinin ku dunya karku da addinin ku a yaƙe ku a addinance a yaƙi tunanin ku a yaƙi kyawawan al'adun ku a zo muku da baki wanda za a bautar da ku da su sannusan yau duk an ciccire kaunar gidajen radio mallakar al'ummar ba su fa yanzu zaka samu wani yana da sha'awa ya saurari gidan radioan jihar Sam ya wuce wajen wanda tun daga shugaban gidan radioan da ka samu har ma'aikatan wani ma naku ne wanda in kun ji abin da ba daidai ba za ku iya zuwa ku yi magana ku ba da shawara sai ka nace ma gidan radioan da ba ka da dalili ba ka da hanyar da zaka iya kawo gyara a ciki ko ka ji abin da ba ka so ganin gidajen radio local government local government tashoshi daban-daban wanda waɗansu ma ƴaƴanku ne suke jagorantan abubuwa duk wannan bai muku ba inda zaka saurara ya ma ko bai makan ba tsarin yayi ko bai yi ba nan ka jarabtu da shi dole ka zama mai lissafi dole ka zama mai lissafi kai musulmi ne
أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ Allah yace dan adam yana ji kawai zamu bar shi kara zube ba tsari karka yadda maka kanka cewa kai kara zube ne duk abinda kawai ka ji ko ka gani zaka bi kai kokari ka tsaya a hanya nagari wanda rayuwarka da bayanka zai yi kyau wanda rayuwarka da bayanka zai yi kyau ku mayar da hankalinku kan tashoshi na alkhairi waɗanda ake yada alkhairi akwai gidajen talabishin da yawa waɗanda ake yada addini da kuma al'amuran tarbiyya kai tarbiyyan kanka da iyalanka zuwa gare su akwai gidajen radio waɗanda suke yada alkhairi suke yada addini kuma suke aiki don tabbatar da kikkiawar tarbiyya a cikin al'umma ka tarbiyantar da kanka da iyalanka zuwa gare su duk tashar da ka fahimci alqiblar ta ba alqibla bace ta tarbiyya nagartacce ka barranta ka kuma barrantar da iyalanka yana daga cikin matsalan da aka samu gidan TV su kutun da guda an samar da shi don al'ummar musulmai don yada addini tarbiyyar addini amma mutanen mu babu ruwan su da shi kaje ka gani ko comments da zaka gani a social media ana yi in abin arziki aka rubuta zaka ga mutanen mu ba sa bi inda za a zo da wata batsala anan ne zaka ga an kwana an wune ana ta bibiya ba za ku taba yakan barna ba in ba ku waye ba ba za ku taba kauda barna ba in ba ku san ciwon kanku ba kai musulmi ne kana da tsari ka san yadda zaka yi mu'amala da wayarka ka san yadda zaka yi mu'amala da tibinka ka san yadda zaka yi mu'amala da radioka me ya kamata ka saurara a radioka me bai kamata ka saurara ba ka san wacce tasha ya kamata ka saurara wacce ce bai kamata ka saurara ba television din da yake gidanka wacce tasha ya kamata ka kalla da iyalanka wacce ce bai kamata ka kalla da iyalanka ba wani shafi ya kamata ka bibiya a wayarka wanne ne bai kamata ka bibiya ba yadda kaga akwai waɗanda suke aiki don isar da alkhairi cikin al'umma to akwai waɗanda kuma suke aiki don isar da barna a cikin al'umma wallahi zaluna yuqatilu hatta yarduukum an dinikum in istata'u wallahi zaluna yuqatilu lakum Allah yake kafirai ba za su kushe ba suna yakar ku hatta yarduukum an dinikum in istata'u har sai sun ga sun maida ku baya ga barin addinin ku in sun samu dama ɗaya daga cikin makami mai tasiri wajen yaki a yau akwai social media akwai waɗannan kafafi gidajen talabishin daban-daban gidajen rediyo daban-daban wanda musamman an samar da su ne domin yakar ku da yakar tunanin ku da yakar al'ummarku da gurɓata tarbiyyarku da canza ku daga yadda kuke a halin nagarta zuwa gurɓataccen yanayi waɗannan gidajen TV da ake kafa su domin yada alkhairi waɗannan gidajen radio da ake yada su domin ake kafa su don yada alkhairi waɗannan ƴan jaridu da suke tsaye wajen isar da alkhairi cikin al'umma suna buƙatar ƙarfafa duk wanda ya tashi zai yi wata hidima ma al'umma ko ma addini ko karfafe shi wannan shi zai sa a gudu tare a tsira tare ɗan uwana masu albarka yana daga cikin abinda nake so na ja hankalinmu daga ƙarshen darasin game da abinda ya shafi mu'amalar wayoyinmu
waɗannan kafofi da duk muka yi ambato a kansu shine akwai waɗansu abubuwa na rashin tarbiyya na ha'inci da rashin dottako da yawa cikin musulmai suka samu kansu wanda suke amfani da wayoyin su a kansu mu yi kokari waɗannan abubuwa mu gyara su laifi ne a musulunci laifi ne a musulunci almajalis amana laifi ne a musulunci kana magana da wani a waya ka dinga recording maganar sa bai sani haɗinci ne ka daina abu ne da zai rusa ka kar kuna magana da wani ka dinga nade maganar sa bai san kana nadewa yau har almajire sun shiga wannan masifa mutum ne zai kira wani suna magana shi wanda ake maganan da shi ya sake zuciyarsa yana bayani watakila akan sirrin sa ne shi kuma wancan yana nade abinda dan uwansa yake gaya mishi wannan haɗinci haɗinci laifi ne a musulunci ku zo kuna tare da jama'a ana zaune wani yana magana ka kunna wayar kana tare maganarsa ha'inci musulmai ku daina baki ha'inci ana zaune wani yana magana kana daukan maganarsa bai san kana dauka ba sai gobe ko jibi ya ji kaya da ha'inci ne ka faki wani ka dinga daukan bidiyon sa bai sani ba ha'inci ka fake ka karkata wayar ka kana daukan sa shi bai san kana daukan sa wannan ba dabi'ar musulmin kirki ba ne yana daga cikin nau'in waɗannan ha'inci shine ku yi magana da wani ya tura maka wani voice note kai kuma ka tura ma wani ya ji musamman abin da ya shafi sirrinsa yana faruwa ko bai ya gaya maka wata magana da ta shafi sirrinsa ko rayuwarsa ko wani abu da ya shafi shi kana ajiye da shi a wayarka kai kuma sai kai forwarding dinsa ka tura ma wani ya saurara shi yana ganin da kai da shi kuka yi magana alhalin da wane da wane da wane ma sun ji abin da ya faɗa ai yana tare da su inda su ma yana so su ji da shi kenan sai ya sanar da su laifi ne a musulunci kana magana da mutum a waya ka sa hanspiri waɗansu su ji ba tare da ya sani shi a tunaninsa da kai kuke magana kai kuma ka bude wayar ta yadda waɗansu suna jin abinda yake faɗa wanda ka san inda ya san suna ji ba zai ji daɗi ba don Allah mu kyautata mu'amala da wayar kar ka cire kuɗinka ka sayi wayarka ta zama maka sanadiyar mummunan hisabi a ranar kiyama ba mu da wata doka da yau za ta tilasta mu sai mun yi haka mu ne da mu yi makan mu fara akwai wani dan sanda da zai bi ka ne ya ce sai ka bi Allah babu amma in muka yarda cewa abubuwan da muke yi ba kyau za mu gyara wallahi da mu samu taimakon Allah waɗannan abubuwa da muka faɗa waɗannan abubuwa da muka ambata ai mu ne za mu gyara ma kanmu da kanmu ƴan sanda ne ko sojoji za su zo su ce maka ga gidan rediyon da ya kamata ka ji ga wanda bai kamata ka ji kai da kama kanka fa
Allah ya muku albarka. Amin. Allah ya tabbatar da gaggan mu akan imani da ayyukan mu. Amin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.